za mu yi tafi Saudiya ne insha Allah a cikin preparation da muke yi na wannan aikin hajji da ke gabatowa. Za mu je domin sa hannu akan wasu wato tsare-tsare wanda za a yi aiki a kansu, inda ya shafi gidaje, ya shafi mashair, ya shafi madina, ya shafi transportation da sauransu. Wannan shine yanzu abin da zai kai mu a halin yanzu. Kasancewar lokaci ya dan kure mana, wanda gobe-goben nan za a fara duka waɗannan activities, shine ya zama ba mu da zaɓi, dole mu kokarin mu isa akan lokaci domin yin abin da zai kai mu insha Allah. To ina godiya kwarai da gaske da wannan karamci na rako ne zuwa airport, kuma ina fatan dukkanin yan uwa da suka zo daga nan kusa da kuma wanda suka zo daga nesa, Allah mai da kowa gida lafiya. Mu ma sai a ce mu addu'a Allah ya kai mu lafiya, ya da mu lafiya, kuma ya ba mu nasarar abin da zai kai mu Saudiya halin yanzu. Mun gode kwarai da gaske, Allah ya saka da lafiya.